ban saba ba kauna ta sana biyo ki ina miki magiya la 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 haulai shaya akai kika bar ni da kukan zuciya ban saba ba kauna ta sani biyo ki ina miki magiya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya ne roko so da kauna ki amsa dan kar da shawaya bude zuciyar ki bin waje in zauna ke ce gimbiya kyakkyawa mai kyau gani haulai shi ne kira ki sarauniya Allah ya dasa min so da kaunar ki raina kin ji zinariya da faran kauna na ta kogon haulai shi ki saka na zuciya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya mafarki na yaushe zai zamto gaske da samu haulai shi wani idaniya ta uwa zai share sai dai haulai shi yaushe zuciya za ta yi sukuni har in samu ne fresh ba wani karfi jiyojin jiki na in har na rasa haulai kogin kauna na tsunduma na fada neman gimbiya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya kamar na haulai shi inda ce zan zana zan wuce lokaci kin surata inda tuna zuciya ta na mini tsokaci murmushin haulai shi kowa ya duba sai ya fada firgici ta yi tafiya ta kunta ɗasɗas tilas sai na ambaci wani daidaninta inda ya karuɗa ni kamar na shakiya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya yau kauna ce ta min mamaya a ciki ta fesa min da biyu zan kallo ɗaya da nema hauri na ɗimoce shi nake ƙorafi ba dare ba rana zuciya ta kamu da so ba mai ɗafi na gaza zaune ina tashi in tambayi kaina ina zan tafi noman ƙauna in na soma daga nan sai na kai har gaya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya sanadin soyayya na imota da yau kuka da daniya wasu sun ce matsayina a suna faɗa babin gaibiya ƙauna ta rinjaye da ba mu fita balle ne tutiya sirrin zuciya na gaza in tuna kullum sai tarjiya yau na yi shiri daga yawa haure sun take min jiniya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya kin ji zance na Allah ya sake amince in bar garari kin surar ke kamalar ki ta sanya ni ke fahari ba yake cikin mata gani na san ke sanya min mari na shafa wanda kun so a yau na furta maki nazari Sadiq AUF na faɗa miki suna na ki jigin biya wayo haula shaya akai kika bar shi da kukan zuciya bai saba ba kauna ta sa AUFK miki magiya na ji zantukan da kai min na saurara kun kana tausaya naji an ce so idan ya kai so na sawa mutum ciwon zuciya wasu sun bar duniya silar so wasu sun fada halin wuya ba zan ce na amince da kai ba amma